Ina Hizba suke? Hizba ina kuke? Gashi ana ta facaka, ana ta rawa, ana ta abubuwa. Ina kuke? Ga ƴaƴan masu kuɗi suna nan suna abin da suka ga dama. Amma idan ƴaƴan talaka ne, tuni kun fito, kun aske musu gashi ko? Kun wulakanta su, kun yi abin da kuka ga dama. Amma wallahi Hizba, wallahi ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Wannan munafincin naku, wallahi munafincin naku, dama an ce munafincin dodo takan ci bai shi ko? Idan kuka zo lokacin da za ku musguna wa ƴaƴan talaka, za ku ci hakkinsu, za ku yi musu abin da ba kuka ga dama, haka za ku fito. Idan lokacin za ku fito ku yi abin da kuka ga dama, ku ci mutuncin mutane, amma gashi nan da yake idan ƴaƴan masu kuɗi ne, ko ko a'a ƴaƴan masu mulki, ko ko ƴaƴan sarauta, duk za su yi abin da suka ga dama, ba wanda zai ce ufar. Hizba a Kano ina take? An sha biki. Dan gidan shugaban kasa Muhammadu Buhari da dan gidan sarkin da yar gidan sarkin Bichi an sha biki, an yi facaka, an yi abubuwan da aka ga dama. Ga bidiyo suna nan suna ta fito, amma idan ƴaƴan talaka ne za ku fito da munafunci da naku. Musulunci bata differentiate kowa ba, duk gaba ɗaya miki. Komai mulkin ka a gaban Allah duk gaba ɗaya miki. Da mulkin ka ne, da arzikin ka ne, da menene naka, da talauci naka, da ko me kake ji da shi, sarauta ne, wace tsiyar ne, gaba ɗaya mu ɗaya muke a gaban Allah, kuma abin nan law ɗin gaba ɗaya tana kanmu. Amma Hizba idan aka zo lokacin ƴaƴan masu kuɗi ne da ƴaƴan wane ne duk sai su ba su gani ba, sai su kunnen shegu su ta yi ba su gani ba. Kwanakin baya na ga ana ta nuna wani bidiyo, an kawo wani yaro an ɗauko shi wai yayi DJ an zazzane shi. To ina wanda ya tafi, ina wanda suka yi DJ a bikin wannan? Su wai ba a zane su da yake su daban suke. A hadisan da Qur'anin ba akan su yake ba, akan ƴaƴan talakawa kawai aka sani. Munafincin nan naku ko wallahi munafincin nan naku ko ai alhamdulillah, ba gaba ɗaya za mu mutu ba, ba gaba ɗaya za mu tsaya gaban Allah ba gaba ɗaya za mana hisabi ba. Kuna nan kwanakin baya wane da wani dan Hizba, wani officer na Hizba aka kama shi a hotel, aka ce da matan aure. Yau banda wani an ce an kore shi ne kuwa ba abin da aka yi, amma bari ya zama wani dan talaka ko wani aka za abin da aka ga dama za a yi akan su. Wallahi munafinci nan an yi ko ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai amma wallahi kai, oh my goodness, ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan munafincin naku gashi nan dai tana kai mutane, tana barin mutane. Ba laifin ku bane ba, ai laifin talakawan ne. Sai suka wulakanta kansu, ba su san abin da, ba su san power din da ke hannunsu ba, ba su san matsayin da suke da shi ba. Lokacin zaɓe ya zo, ai gaba ɗaya za su zo su same ku jefa musu kuri'a ku ba, kun ku jefa musu, kuna jefa su juya muku baya, ana kashe ku ne, uhu ba sa ca komai, kuna cikin wahala, uhu ba sa ca komai, wace duk kowace abin da za ku fama da shi ba ruwan su ba su ce muku komai ba, sai bayan shekara 4 za zo a ce muku ai wane wane ba musulmi bane ba, wane ba Bahaushe bane ba, wace kaza ce, Aisha ya sufin nan kaza da kaza, ku wani tattaso a wani a kokkumburo gashi na ana ta wulakanta ku, an mai da ku shashashu da ake shashasha da shashashu da sai duka an mai da ku, duk yadda suke ga dama suke mulka ku, suke hawa kanku, suke duk abin da suka dama a kanku. Amma in ƴaƴansu ne da waye ana nan daban. Yaro ba a kanan ne aka ce yaro an zo an aske mishi gashi, da yake uban shi ba mai kuɗi bane ba, kenan uwarsa ba wata mai mukami bace ba yar sarauta bace ba yar mulki bace ba, dole a wulakanta su. Amma wanda suke an san su da ƴan wane ne, dole ba za a ce musu komai ba. Wannan munafunci gaba ɗaya wallahi sai ta cinye ku gaba ɗaya. Ba tun yau nake ga muku ga za ana nan an ki ai magana, gaskiya ba za a faɗe ta ba. Idan abin wai namu ko namu za mu ga inda namu zai kai. Tunda abin gaskiya yanzu ba a faɗe ta. Idan mutum yana da kuɗi, shi addininsa daban ne. Yadda za a yi mishi nashi wajen hukunci da waye nashi daban ne za a yi mishi. An baka da kuɗi daban, kai daban za a ajiye mutum inda yake. Ku ci gaba da yi da wannan munafici. Wallahi Hizba kun ji kunya. Billahi la ilaha illa huwa kun ji kunya.
kunya wannan kun zama political tool. Ku zama kamar yan daban da ake amfani da su wajen yan siyasa suke amfani da su. So lokaci za a ɗauko ku ana so a wani abu ana ta faman wahala, mi sun san cewa ba a wadda suke yi, sun san cewa wannan wahala suna nan suna ta sace-sacen kuɗin yan talaka ana ta facaka da shi, amma talaka yana fama cikin yunwa da sauransu kuma ana ta kakashe shi. Sai a ɗauko ku a je ana ta wani barazanar da ba a kan titi, ana ga mutane ai shari'a ake yi. To wallahi political shari'a is not shari'a. Wannan shari'ar naku na siyasan ba shari'ar Allah bane ba, kuma Allah gaba ɗaya yana Allah ba zalimin kowa bane ba ko? Allah ba zalimin kowa, kuma gaba ɗaya mu ya san zuciyar mu, kuma ya san abin da ke cikin zuciyar mu, kuma gaba ɗaya mu sai an mana hisabi. Wannan cin zarafin da ake wa talakawa a Najeriya nan ko? Ku tuna an ce wai the prayers of the oppressed, there is no curtain between God and the prayers of the oppressed. Kowa yana nan, wata ran sai mun tsaya gaban Allah mun faɗa abin da muka yi a duniya nan. Hizba ku ci gaba da munafincin da kuke yi.